Hajiya dala na zo ne in ar kayan aure. Kai mu fa ko waliye kake so haya muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin. Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ciki kaf. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adamu Ma'azini. Ka ce abin ba a Kano ya faru ba. Amma da Bello da ke nufi. A Janguza. Kai nake gani ko dai mafarki nake gaske ne ba mafarki kake ba. Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba ku ci arba da kowace ba. To sai dai fa mu je jami'a. Allah ya Kai idan Allah bani da naira sai da loli a cikin jakana na ce maka idan na canza zan baka mana. Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne? Nan ne ai gidan babana ne. Wow! Ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Tun na rubuta miki a jiki. Sai ka ji ni. guda daya ga abu lamarinka akwai ban tsoro. Ya ba wani. Ina raguwar take? Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi? Adamu? Ka san shi ne? Abokina ne ai. Yaya ne? Zo a gari. Wallahi tallahi marfa mutuna asiri. Sannu da zuwa Alhaji. Wanka Allahu. Abubakar. Madu, zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta, ka san an jima zan fita da ita. An gama Hajjaji uku kenan ai. The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashada smashes the screen with another bell ringer, Kalan Dangi from Tanya Investments Nigeria Limited. Kai, ina taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan. Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau. Ai girman ki da yayi. Salma, me a fuskanki? Islamiya zani. Wani munafurci kike son isarwa ko? To in islamiyan zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab din nan. Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne? Waya na fa 360 wai yau na nemi wayan na rasa. Me ya sunanka? Sunana Tukur, amma na fi son a kira da tike saboda ɗan takaita wahala. Tike saboda takaitawa. Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko? Allah ya baka ita ai hajiyawa. Bana son surutu ki tafi dan Allah. Kalan Dangi. Love you. Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement. Kin kwanta mun are. Dalla min shiru, ka ban hanya na wuce ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta. Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba. Ni kare a talauci matar mai gadi. Arliya ta shigo hannu. Kura ce ta ci kura kaka. Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi. Lokaci ya zo. Yaya? Ni ne yaya? Kalan Dangi. It's Aisha Aliu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Mashada. Directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi. Kai kuma kan mashekiya. Mai haki da ina yau ake bikin auren mata. Mai haki da ina yau ake bikin auren mata. Kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata. Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almaji. Ba ni nan. Naki a me ke kuma aikin gidansa? Uwar ta kake kira mai aiki? Uwarki. Allah ya tsakanin mu da kai ko. Wallahi ba ku isa ba. Sai wannan kale. Salma. Kalan Dangi.
Sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibo kuma ni na bashi auren ƴata da hannuna. Sunana Alhaji Sunusi ni ne mahaifin Hajara. Sunanta Gwani Madu ita ta haifi Falmata ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure. Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na rike kanka duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba. Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba wacce zan saurara. Na yi da alƙawarin kam. Matan aure. Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta daga maka hankali zaka je wurinta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba zan miki shi ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike mun alƙawari. Ina zan manta wani alƙawarin naki ba zan ƙara yin aure ba. Man of several qualities with several businesses at several states. Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba amma abinda aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi. Kwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da dai ne ka gudu. Ake kaɗai ne wa alƙawari bayan ke kuma ba ƙari. Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na kece farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, kece sarauniya na baki zuciya, kece guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, wani gida ta daga ke na rufe. Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai san farin ciki. Matan Aure. Burin ku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu. Ai kun kashe shi ai. A kai da Allah. None of the wives is willing to share her husband with another woman. Na yi da na sadikin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba. Matan Aure. Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne. As each of them believes she's the first and the last. Kam duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake ko bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi. Matan Aure. Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce. Kwarai da gaskiya shi kusan da zuwa ne. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay Abdullahi Amdas. Gaskiya ban gida da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba. Kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive Producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir Aitai. Producer Umar M. Sharif. A dakata ya mai girma mai shari'a. Ƙarya suke yi. Ke kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. Dan Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa? Directed by the new sensation Abu Sarki. yanzu nasu rashin mutuncin nan kai ya kai ga mahaifinka kawu kada idanunka su rufe ka ga aibin abin da na aikata na ɗaukan wa aiki na alƙawari ba zan yi cin amana ba yaro mun ga duniya ma wannan abin da kai ba abin da zai daɗe ka sai baƙin jini a idan jama'a kana da ƙazo ya sa na baka farauta kamo imran tare na yaransa a raye ko a mace dan baiwa kere na yawo zabo na yawo wata dole a let's go. ‘Ya'yanmu suna da albarka, su ma suna da fikira, hazaƙa da fasaha.
Shi yasa ma muka yi musu zargagungun muka cure su guri ɗaya domin su baje irin baiwar da Allah ya ba su. Kana su shakatar da ku cikin fim ɗin ɗan baiwa. ‘Ya'ya amana ce wadda Allah ya ba mu. Mu kula da tarbiyyarsu, mu kula da lafiyarsu. Kar mu mai da ‘ya'yanmu kamar dabbobi. Manufa ta jari. Wannan ita ce kudura ta Allah buwayi gagar misali. Allah ya shiryar da dukkan masu irin wannan halaye. To me laifi na dan naje yawon duniya? Na zaune bai ga gari ba, kuma ba zai waye ba ko? Imran, ma na je na waye, na ƙara wayewa. An wani ɗan turanci na koyi. Yes man! Khadija. Ka fitan min daga gida. Daɗi ko? Hodijan kalubale ne ga iyaye tsakanin gaskiya da bin san rai, tsurarsa tsakanin adalci da rashin adalci, tsakanin abin da aka yi zato da wanda ba a yi zato ba, tsakanin taimako da aka san haka. Shirin binjimin bajimin kamfani Kayi Nauyi International Limited. Shirin ɗan baiwa shiri ne irinsu na farko a duniyar Kannywood. Yara zalla suka baje kolin su. Jaruman fim ɗin Ahmad Aliyu, Ahmad Iliya Tantiri, Muzammil Munzali Shaba, Mahmud Aminu Momo, Sani Tiwa Sha'aban, Fadil Alhassan Kwalle da sauran ƙananan yara jarumai masu tasowa. Ɗan baiwa. Kita wannan fa, ka san shi ne? Sun shaka kawai shi. Kada ka manta, ni ba dan ta'adda bane. Na ji labarin abubuwan da kace aikata a Okoji. Yasa na zo in gargade ka. Ranka ya dade ga kudin matar da tace so a raba mata aure da ni. Dan baiwa. Ai ko in ka sake kujerar nan sai ta gagare ka zama. To a karbi wannan daga wannan shishi. Dan baiwa. Wanda ya bada umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri. Dan baiwa. Ku nemi naku.